Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. In Allah da yau mun kawo muku wata sabuwar hanyar da za ka yi mining na USDT. Okay, da farko kamar da ke gani na a cikin Chrome a cikin wannan website, to zan aje muku link na wannan website a description na wannan bidiyo, ta inda za ka je ka taba ya kawo ka nan. After that ka zo nan to zai kama ka wannan fuskan. Anan misali zan sa username dina, misali my username for instance sa Adams Graphics. To nan sai misali in zo in sa number wayata in sa number wayata, so sai in danna get the verification code. To for the issue na website din a yanzu ana dan register over suna da customers ko kuma in ce users a Nigeria over wanda suka register, to shi yasa in ka danna get code ba ka samu a turo ma code din ba. To ta yadda za a yi ka samu code din shine za ka zo nan misali ka taba alamar WhatsApp din nan kamar haka na wannan za ka kalla har na Telegram za ka kalla. To for instance a ce wannan na WhatsApp din muke so mu yi magana ta kawo mana ta turo mana da verification code, to so za ka zo ka mata magana za ta turo maka da verification code wanda za ka wuce, ko kuma ma in ka zo kawai ka yi skipping, for instance a ce ka yi skipping din verification code din, kawai ka wuce ka sa password ka ƙara repeat na password the same iri ɗaya kenan, to sai ka danna register. To after ka yi register, for instance a ce ni now I'm going to login to okay, here is my account da na yi login yanzu. Okay, after ka yi login, first abin da ya kai shine ka yi activating na free miner. In ba ka so ana misali ya zama na sai ka sa kuɗinka a ciki saboda tsoron su gudu, to misali in ka dawo home kamar yadda kuke gani home haka, to gashi nan wannan paste din da aka ce yanda za ku ina cycling da wannan short up din nawa ya ce click to get free cloud miner. To kana taba shi haka to zai kawo maka option kamar haka, kawai sai ka danna buy, to za su ce maka misali 0, to kawai zai siya ma shi successful. To sai yanda za ka yi activating din shi. Okay, yanda za ka yi activating din shi ne bayan ka ƙara dawowa home kamar haka, to ga inda aka sa miner warehouse, to ka zo ka taba shi, to za ka activated babu, to naka da noma are not activated. To ni nawa da yake yanzu na yi suspending din shi, to ya nuna mun nan, to zan danna activation, to kaga zai dawo activate. In zai activated successfully ya dawo, zai dawo cikin, zai fara mun aiki yana mun mining kenan. Za ku ga cewa source price in shi shine 0.0 USDT saboda wannan kawai free ne. To akwai wanda ake saya shi ma dai zai working ne na 20 days. Kullun zai kawo maka 0.014327 USDT. Okay, yadda zaka saya miner din shine misali ga inda aka sa buy, a ce ka je for instance bari dai mu fara da yin depositing. Yadda zaka yi depositing shine a home page din nan ga inda aka sa deposit, kana danna to zai that's back option inda zaka danna nawa kake so kai depositing. For instance a ce kana so ka siya miner na farko tunda ana sayar da shi 21 ne, akwai na biyu ana sayar da shi 70 USDT, wani 350, 1401 haka dai option da zaka siya. Amma ta ERC zaka siya da zaka iya zaba ka siya, but mu za mu siya ta USDT for instance. A ce muka zabi 21 USDT na shi za mu siya, sai ka danna confirm. To za su baka wannan wallet address din. To kowane account in ka bude suna ba da wannan wallet address din daban ne, ta yadda kana turawa automatic zai shigo, but duk da haka sai ka yi proving. Za ka zo nan inda ka sa upload proof transfer, sai misali a ce wannan ne proof transfer mun danna, kawai sai mu bayan ka yi uploading din shikenan lami lafiya, kawai sai ka fito ka yi refreshing. za ka ga in ka dawo mai za ka ga cewa abin da ka turo ya shigo. To yanzu haka miner mu daman ta dan jima tana aiki, za ku ga yanzu ta tara USDT 0.14327. daman daily haka za ta na kawo, kullum wannan za ta na kawo. To sai yadda za ka sai miner, za ka zo home ka taba ga inda aka sa miner fawa kaza, to sai ka taba buy, to kalan wanda za ka siya. Akwai na 20 USDT wanda first za su da miner price shine 1 USDT. Sannan for instance a ce na siya wannan na 20 USDT, duk da dai ga sunan kala na sai na 20 USDT,
to a sanda misali na siya sai kuma na je ta gama min aiki, wato ta yi expire kenan, 20 days ya cika ta expire, to za ka samu 5.4 USDT ribanka. To wannan kuma 20 USDT da ka sa za su dawo, abinda za su da shi ne 1 din nan. In the case of kaga za ka samu 4.4 USDT a 20 days without ka je ka ta yin trading a su Binance suwaye. Okay, after that sai kuma yadda za ka yi referral. Za ka dawo mai din nan, for instance a cikin kamar haka, kana so ka yi inviting din friends ɗinka su zo su ma kamar ka zama kai ne ka yi inviting ɗinsu. To ga inda aka sa team a nan shi za ka zo kalla kawai people ɗin da ka yi inviting, wato kowa da yanda yake harkan platform ya riga ya san team. To for instance a ce na dawo home page, ga inda aka sa share. Okay, as you click share za ka ga sun baka link da in ka danna zai je fito maka da invitation code, kamar yadda kalla a namu da muka danna bai fito mana da invitation code ba, shi saboda kawai mun wuce register ne ba mu yi through link ba. To zan aje muku wannan link na wanga website a description da inda za ka sauke shi. Okay, after that kun ga yadda tsarin shares yake, kamar kai ka tura wani ya tura. To haka inda a ce ni ne da na bidiyon nan wani ya ɗauka, wani ya je ya yi register, shi ma ƙarƙashin shi wani, to dukansu dan na samun income ta ƙarƙashin su, kun gane ai. To yanzu sai ka danna copy referral link ɗinka, succeed ka copy, ma invitation code ɗin kake so in ka dawo gurin kawai iya invitation code kake so copy, shi ma you can copy, ko kuma QR code ɗin nan kake so shi ma you can copy. Okay, after that sai market. Za ka zo kana ganin market, misali kaga yadda kasuwan BTC, USDT, Doge, Ethereum and so on, ka zo kaga da yadda abubuwan suke tafiya. Okay, yadda za ka yi withdraw. Yadda za ka yi withdraw shine bayan ka da home page ka gama tare kuɗin kana so ka withdraw, ga inda aka sa withdrawal sai ka taba shi. To za ka ga cewa misali a ce na sa 1000 duk daban da ko ɗaya ciki. To misali a ce za ka yi minimum withdraw shine 4.00, wato sai kana da 4 USDT za ka yi withdraw. To sai ka ce how to bin my wallet address, ta yaya zan yi bin din wallet address ina. To ga inda aka sa to bin a wallet account, kana shiga zai baka option sai ka taba alamar plus kamar can. To za ka zaba to down ta TRC za ka cire ko ta ERC. To mu muna using ta TRC ne, shi sa za mu sa shi anan kawai. To yanzu for instance a ce ba wannan bane, za mu sa this is our TRC wallet address. To sai kuma payment password. To payment password shine kawai login password naka, kana haka kawai sai ka danna confirm. To okay, payment password ba shi bane login password. Za ka zo ka create din payment password, tunda dama already you don't have a payment password, so you are going to create a new one. Okay, za ka yi creating with shi kawai daman digit ne, ba dole sai wannan ba, kawai shi digit ne. Kana gama ka danna confirm, ba ka ce maka set successful. To after that sai ka dawo ka cire wanda ka sa a maimakon login password ɗinka, tunda by mistake ne, kawai sai ka sa payment password ɗinka. For instance sai ka danna confirm, za ka sun ce added successful. To yanzu for instance za mu ɗauko wallet address da za mu tura, za ka mun taɓa haka mun zaɓe shi, gashi nan lafiya lau ta hau. In kuma ta ERC20 ne, USDT ERC20, dole sai minimum withdrawal ɗinka ya kai 30. Ba kuma 30 USDT kan ka tara ka je spece, karka yadda, kawai in kana da wannan ɗin ka gama. To yanzu for instance a ce mun gama da hakan, za mu yi withdraw ɗin for instance, kawai sai ka danna confirm. To as you can see abin da yasa ba zai withdraw ba saboda ba mu da USDT a ciki, shi yasa ba zai withdraw ba. Amma da muna da USDT da yayi withdraw. Kawai yanzu haka sai ka danna misali a ce ka withdraw successful after n second, ko kuma in ce n minute, kudin ka zai an tayo izuwa wato USDT da kai withdraw zai an taya izuwa wallet da ka san bada shi. Sai activities, zaka zo ka ga activities din su level 1 kaza, income da cewa an kai siya miner machine na number 1 zai kawo ma kaza, number 2 zai kawo ma number 3, number 4, 5, da kuma level 1 2 3 4 5 6 7
duk za ka zo ka ga wa'annan activities center nasu duka ka zo ka kalle saboda person ka san wani kala za ka siya. Ok, yadda dai muka faɗa muku ga gun WhatsApp ɗin su ta inda za ka yi wa magana a customer, online customers ɗinsu. Za ku kalla working hours ɗinsu 10 to karfe 10 to 22 in 24 hours kenan a agogo na in yana 24 hours. Ok, a nan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon nan. Muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai dole mu subscribe samu submission jama'a kai. Thank you.